daga inda ya kamata a koyo karatu suka koyo karatu kai tsaye daga shugaban halitta gaba ɗaya annabi sallallahu alaihi wa sallama sayyidina umar bin al-khattab sai ya ba da umarni a misira ya ce ɗaya bisa ukun duk dukiyar da ake tara wa gwamnati a misira a ba wa manoma a yi harkar noma da ita a sai kayayyakin noma nawa ake warewa yau a bajet ɗin ƙasarmu don amfanin manoma shi ya ce a kasa dukiyar gaba ɗayanta uku kashi ɗaya cikin uku duk noma za a yi da shi za a sai kayayyakin noma za a ba wa manoma training za a sai abin nan dabbobi da ya kamata wato ainihin a yi noma da su a gina gadoji a gina magudanan ruwa waɗanda za su kai ruwan inda shuka take domin a jika ƙasa. Wani mutum ya zo wajen sayyidina Ali ibn Abi Talib Allah ya ƙara masa yadda faƙala ya ce ya amiral muminina ya shugaban muminai